subhanahu wata'ala yace game da sallah ba sa mai da hankali ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sallah a suna yin sallah ne yanda suka ga dama. Subhanahu wata'ala yace to irin waɗannan masu sallah azaba yana nan akan su matukar suka dawoma akan haka ba tare da sun gyara sun bi hanya ne daidai yanda Allah madaukakin sarki yake so a ibadan ba. Allah madaukakin sarki ya sake mana gargadi dai akan maganan sallah din nan yake cewa akwai lokacin da za a tambayi 'yan wuta a cikin wuta a ranar tashin alkiyama. Subhanahu wata'ala zai sa mala'iku su tambaye su, me da su tambaye su su ce musu ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wannan wuta ta saqar wacce take ɗaya daga cikin duniya a matsayin su na musulmai masu yake ganin cewa ko shi yanzu yana ga ba lokaci ne da ya kamata ya tsaya yi ibada yanda ya kamata ba sau da kafa ba, a'a yana da wani lokaci da ya tanada wanda yana ga wannan lokacin shine zai yi daidai da lokacin da dai mene zai tsaya bauta ma Allah subhanahu wata'ala. A'a ita sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada umarni cewa mu fara umurtan ƴaƴanmu da yin sallah ne tun suna yaushe, tun suna shekara 7. Daga zaran yaro ya kai shekara 7 to ana buƙatar a fara umurtansa da mene da yin sallah. Ka rike hannun yaronka wanda ya kai shekara 7, ba wanda zai zo masallaci ya da mutane da surutu ba wanda zai zo masallaci ya shiga nan ya fita nan ba wanda zai zo masallaci ya kasa tsewa wuri ɗaya ba. A'a duk ɗan da ya kai shekara 7 ana sa ran cewa idan ya shigo masallaci wurin da ka ajiye shi insha Allahu zai tsaya a wannan wuri, kuma idan ma yayi wani abu kai masa gargadi to ina ga gobe in ya zo ba zai sake maimaita abin da yayi ba. Saboda haka Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, sannan idan suka kai shekara 10 in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa yin sallan nan ko suna wasa da sallan nan to a buge su a daidai wannan lokaci, duka wanda yake ba wanda zai musu lahani ba, duka na tsawatarwa na gwada musu muhimmancin ita wannan ibada ta sallah. Tun daga wannan lokaci in har Allah subhanahu wata'ala ya sa mutum ya taso da wannan ɗabi'a ɗin da wannan tarbiyya ɗin to dai zo ya zamana ya kubuta daga cikin waɗanda za a zo ana tambayar su cewa me ya shigar da ku wannan azaba na Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wajibi ne akan iyaye su gane cewa karantar da 'ya'ya tun suna 'yan ƙanana sallah shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu da mu yi domin mu ga cewa mun gudu tare mun tsira tare, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa mu kare kawukanmu da iyalanmu daga mine daga shiga wuta. Bayan da zaka kare kanka ka kare iyalanka daga shiga wuta sai ka umurce su da abin da Allah madaukakin sarki yake so, sai ka musu hani da abin da Allah ya hana, ka kuma umurce su da abin da Annabi ya ce a yi, ka kuma hana su abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari, kai ma ka bari. To in ka bi wannan hanya ka tseratar da kanka kuma ka tseratar da iyalanka daga shiga wuta. Alabashi wanda ka gaya masa yaƙi, Allah maɗaukacin sarki ya sani ka yanke hujja a kansa, kuma shi yana ji yana gani, ya san cewa ka koyar da shi ka tarbiyyantar da shi akan abin da ya kamata ya yi, amma shi ne bai bi hanya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Saboda haka Allah zai sa mala'iku su tambayi mutane wanda suke cikin wannan wuta, me ya shigar da ku wannan wuta? Su ce ai mun kasance ne a duniya ba ma daga cikin wayanda suke yin sallah ma Allah subhanahu wata'ala, shine dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya jefa su a cikin wannan wuta. Sannan wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa ahadul ladhi bainana wa bainahum as-salah, yace alƙawari da yake tsakaninmu da mu da su sune waɗanda ba sa sallah. Abin da yake tsakaninmu da mu da su shine sallah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace man taraka ha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah to haƙiƙa ya kafurta. Duk wanda ya bar sallah haƙiƙa ya kafurta. Ba kuma wai ka bar ta dungurungun kwata-kwata ba ka yi ba, a'a kamar yanda da ka ga cewa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa da a tambayi wasu daga cikin bayi a ce me ya shigar da ku wannan wuta, to fada ba wanda suka bar sallan gaba ɗaya bane, a'a sukan ɗan yi sallan yau ne gobe su ki, ko kuma su zo su yi sallan yanzu idan wata sallan ta zo ba za su yi ta ba, ko kuma idan lokacin sallan yayi ba za su yi ta akan lokaci ba, zai iya barin sallah ya haɗa guda biyu
ko guda uku ya zo ya buge su lokaci guda, kasancewa shi yana ga kamar ya cimma nasara a rayuwa kuma bai san cewa hakan taɓewa ne da asara ba. Sallah yanda Allah madaukakin sarki yake cewa tana da lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban manquta. Ita sallah akan mutum musulmi wanda yake mumini tana da lokaci ƙayyadadde. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya Isra'i da Mi'raji da ya dawo ya karantar da sahabbai lokutan sallah, ya gaya musu tun daga sallah na asubahi, azhar, magariba, isha'i duka, sanda da azhar da la'asar da magariba da isha duka ya karantar da su, ya koya musu kuma ya musu sallan a daidai lokutan na farko, a lokaci na farko